ƙarhe 1 na tashi zuwa Lagos. Mara ake ciki. Siniya da Kwana biyu ka ɓoye. Siniya da yawa siniya. Siniya baka san abin da ya faru ba. Da ni kaina ma abin ya faru. To ina jin ka. Muna nan ina ragon nan da an kasu. Rago wannan wanda mama ta sau din nan. Yawwa babban ragon nan. Dan racin baki. Lalle wanda ka san irin nan an dade ba ai rago da nake ba. Ai wallahi ni kaina na tuno har shauƙin ragon nake. Bare ragon na ai wallahi. To ka san ina dan kula da shi ina bashi haki ina bashi kasani da ni. Tabbas nan nasa ina memorin nan da na siyo wurin sele. Sele nau. Sele naka. Bro. Kai bari. Allah sarki. Sele hanna ma yake watai. Wallahi ni. To memorin nan da na siyo wuri ne. Na sa shi gaba aljuna ina ba ragon nan ina motsa mai kasai. Na motsa. To ni na gama bashi dai na tashi na abun ga. Sai ni duba ban ga memorin nan ba zan sa da waya. Ina ta dubi da ina ta dubi. Can muna nan zaune. Ina sabon waƙan nan ta Yasir Hausa. Wata waƙa da yayi ko ta minista. Yawwa waƙar da ya musu sabon ministan ga. Lalle. Allah sarki. Kawai muna zaune. To ka san akwai waƙoƙi ciki na turo waƙoƙin gaskiya. Hausawa ya tura mun waƙoƙi ne sabbi. Kawai muna zaune dai kawai ina jin waƙa. Na rasa ina waƙa ga kai tuwa. Mun na san ban su kunna waƙa ba na duba. Gidanmu ba wani mai waya akwai wanda zai sa waƙa. Ina hituwa kawai sai naga ashe ragon nan ne kamar ragon nan shi ya shanye memorin cikin kasar. Ai wannan ba komi bane. Ka san mu komi ya faru muna auna shi da ikon Allah. Ikon Allah ba komi bane. Cikin wannan ba komi bane. Ka san ni ma aboci jan mota. Ranan nan na je na tafa kaga abun da riba. Kwantar da hankalinka in baka labari. Na je na lala nasa layi. Ina cinka. Zan je Lagos. Ka san mu awa 2 awa 3 muke canye Lagos. Na je an cika min mota ƙarhe 1 na tashi zuwa Lagos. Duk sanda ƙarhe 3:30 za ta yi na yi prison ne. 3:30? To ba shine labarin da nake so in baka ba don shi ka riga ka saba je. Daidai nan kwanan makwa. In ka wuce kai jaba. Lalle na ji ana haɗin jaban nan mai shi mutane. Daidai nan wani mai tirela sai daidai ko iya ɗiba ta yi. Ya bugi wani mai faka. Ka ɗauko tumatur. Awa ta 5 kamin in wuce ina rabon su hada. Awa 5 ne ina raba su hada. Awa 5 kana rabon su hada. Mu wasa ne. Kuma a ranar ma ka kai yanda ka saba kaiwa ranar kai Lagos. Awa 2:30 ma ne sama hanya. To kai siniya da riba. Ka ce ka tashi ƙarfe 1 daga nan ranar kayan lodi. Tabbas ƙarfe 1. Kuma ƙarfe 3:30 kana Lagos. Ƙarfe 3:30 ina Lagos. Awa 3 kenan da rabi kai. Awa 3:30. Awa 3 lalle awa 3:30. To su awa 5 din da ka kai wurin rabon hada ne ina su to. Makarecin banza makarecin wofi. To ƙarya ta yi kai ma ba ƙarya kamun ba wanda iskanci rago ke waka kaji. Wai wani rago da ba Yasir Hausa ba Yasir Hausa. Ka ma zo ka takura. A ƙara gaba. Wai ta. Ai wanga ma